Wani mutum ne mafi girman daraja a duniya? Na ba ku assignment, ku shiga Google rubuta who is the greatest man in the world. Za ku ga an sa Muhammadu Rasulullahi. Sadakata wanda ya kirkiro Google ma fa ba musulmi bane. Sunan shi Larry Page. Balantana ma ku ce an hada baki da su. Ya rage na ku yi tunani. Bari na ba ku labarin salsalan Annabi Muhammad da iyaye da kakanni. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qais bin Kilab. Wannan ne salsalan iyayensa har zuwa ga Annabi Ismail, da ga Annabi Ibrahim. Kirista da Yahudu suna da tarihin Annabi Ibrahim full, amma sun goge mabiyansu cewa shi ya gina ɗakin Ka'aba. Me yasa? Suna da tarihin garuruwan da ya je, amma me yasa suka goge tarihin zuwan shi yankin Hijaz? Ni kuma yau zan ba ku. Bayan sarki Nimrud ya yi yunkurin kona Annabi Ibrahim, aka sa majaujawa aka jefa shi. Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Suratul Anbiya aya ta 69. Kuma wutar ta zama sanyi gare shi, haka ya fito lafiya lau bai kone ba. To wannan turkaniyar ta sa ya baro birnin Babila na kasar Iraki zuwa Sham. A Qur'ani aka ce wa najjaynahu wa lutan ila ardil lati barakna fiha lil alamin. Suratul Anbiya aya ta 71. Ardil lati barakna fiha, malaman tafsiri suka ce ita ce kasar Sham na wancan lokacin, ba iya Siriya bace. Tana da faɗi, ta hada da Jordan da Turkiya da Palestine har da Masar. Domin sarkin da ya ga matan Annabi Ibrahim Sara ya ce yana so, ai a Masar yake kuma shi ke mulkin nahiyar. Amma lokacin ba a fara mulkin fara'ina ba. Fara'ina su ne fir'aunonin da suke cewa abota musu. Kuma kafin mulkin fir'aunonin Misira, sarakuna ne su biti ne lakabinsu, ba Firus ba. Haka sarkin ya sa a kawo mai Sara, ya je zai kusance ta tai adda, Allah ya makalar da shi. Tarihin na da tsawo. Da ƙarshe dai wannan sarki shine ba su kuyangan mai suna Hajara, wanda ma har daga baya Annabi Ibrahim ya aure ta. Annabi Ibrahim ya roki Allah ya sanya annabawa a cikin zuriyarsa, kuma aka amsa masa. Suratul Ankabut aya ta 27. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub waja'alna fi zurriyyatihi an-nubuwwata wal kitab. Allah madaukakin sarki ya ce kuma muka sanya annabci da littafi a cikin zuriyarsa. Matarsa Sara ita ta haifa Annabi Ishaq, ita kuma Hajara ta haifa Annabi Isma'il. Kuma Annabi Ishaq shine ya haifi yawancin annaban Banu Isra'ila. Annabi Ishaq ya haifi Annabi Yaqub, Yusuf, Musa, Harun, Dawud, Sulaiman, Ayyub, Ilyas, Alyasa, Yunus, Zakariya, Yahya har zuwa kan Annabi Isa, Yesu. Ita Hajara ita ce aka zo da ita yankin Hijaz, wanda anan ta haifi Annabi Isma'il, har aka samu ruwan Zamzam, wanda kabilar Jurhum suka zo wucewa suka ganta kuma suka ga ruwa, wanda ruwa a lokacin wani abu ne mai wahalar samu a cikin Sahara. Har suka roƙe ta ba su dama su yada zango, ta ba su dama, daga nan suka zauna har suka je suka gayyato ƴan uwansu suka tare. Jurhum tsohuwar kabilar Larabawa ce da ke kudanci wajejen Yemen. Su suka wa Hajara da ɗanta wankan jinsi, kuma suka koya mata Larabci da ita da ɗanta. Da Annabi Isma'il ya girma ya aura daga wajejensu, yana daga cikin bakin cikin Yahudawa da Nasara. Abin da yasa suka ki imani da sakon Annabi, wai shi bai fito bane daga cikin tsatsan Banu Ishaq, ya fito ne daga tsatsan Banu Isma'il. Kun dai ji yadda salsalan annabin mu take. In kun ji daɗi ku yaɗa, sallu ala nabiyil karim.